ko kun san a kasar New Zealand a wani yanki da ake kira da Waitomo akwai wani kogo mai cike da dimbin taurari masu bada haske na musamman gami da daukar hankali da haskaka cikin koga Kogon Waitomo Glowworm sanannen wurin yawon bude ido ne dake kan tsibirin arewacin New Zealand a zahiri ba taurari bane ke haskaka cikin koga face wasu halitu na musamman da ake kira da glowworm wanda ke fidda shudin wuta daga jikin su mu wani karin abun ban mamaki anan shine yawan yunwan da wayannan kananan halitun da ake kira da glowworm ke ji yawan karfin hasken da za su haskaka cikin koga masana sun ce wannan halitun na glowworm na iya kwashi makonni ko watanni ba su ci abinci ba inda suka kara da cewa yawancin abincin da wayannan halitun ke ci shine kudaje da sauro wannan kogan da yana matukar daukan hankali domin zaka ga dubinnan tsutsotsi dake fidda shudin wuta mai haskaka illahirin kogan da kasan sa ya kasance ruwa da shi ma ke daukar hankali abin da ba a cewa komai sai kaga da idanunka domin na tabbata za su kaitar da kai ni ce ta kwar kullun sarika tsaisha umar meamalari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a fadin duniya da fata kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe